Duniyar labarai. Za ku ji sunayen mutum 4 da fadar shugaban ƙasa ke shirin zaɓar ɗaya domin maye kujerar Magu. Fadar shugaban ƙasa ta fita ce fanan wanda zai maye kujerar Ibrahim muƙaddashin shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arziki ta'annati da aka dakatar. Hakan ya biyo bayan dakatarwa da fadar shugaban ƙasar ta yi masa, kamar yadda wata majiya mai ƙarfi daga fadar wadda ta buƙaci a sakaya sunanta ta tabbatar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an gabatarwa da fadar shugaban ƙasar sunayen mutum 4, kowannensu ya cancanci mai gurbin kujerar jagoranci a hukumar EFCC. Isah Randawa, Duniyar labarai. Ɗan Faranshi Kicin, shahararru kuma ƙwararru a fannin girke-girke na zamani. Hakika, Ɗan Faranshi Kicin ƙayataccen kicin ne da suka tanadar muku da abubuwan shagalin shan daɗi irin su gasasshen kifi, meat pie, samosa, spring rolls, pizza, kaza dandaru, kofta, donut, Chinese rice, jollof rice, fried rice da sauran kayan ɗanɗanawa rayuwa ta ji daɗi ta fannin girki. Kada ku sake a baku labarin wannan ɗanɗano mai gamsarwa. Sun shirya tsaf domin haɗa muku ƙayataccen abincin taron biki ko kuma suna ko kuma wani taro na musamman. Haka za ku iya odar abincin su a kowane lokaci kuke muradi. Ɗan Faranshi Kicin. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambobin waya kamar haka: 09096921284 ko kuma 08025517600.